Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannunmu da dawowa wannan tasha mai albarka. So a yau ina so ne mana bayani akan shin kana so ka gane cewa wani yana iya hawa ma kan Facebook ɗinka ba tare da ka sani ba? So idan kana so, to ina so ka shiga ka mana subscribe, sannan idan bidiyon ya burge ka, ka mana like. So gashi nan wannan zaka mana subscribe, sannan in bidiyon ya burge ka sai ka mana like. So abun dai ba wani wahala bane da shi. A gurguje ina so na fara. So zan hau kan Facebook application ɗina. Gashi nan Facebook app ya buɗe. So zan shiga wannan layi na kwance guda uku. Zan shiga ga setting and privacy, zan shiga. So ga settings, zan shige shi. So idan mun kalla zan yi ƙasa ga security and login. So zan danna shi. So gashi nan ya nuna recommended, check your important security settings. To ba nan zan shiga ba. Zan yi ƙasa kaɗan ga where you are logged in. So nan zan shiga. So idan mun duba shi ne ga device guda biyu. Wannan na saman wanda nake kai yanzu, sannan wannan na ƙasan kuma an yi login ne da kwamfuta na kamfanin Linux. So ga location ɗin kuma ya nuna Abuja, Nigeria. So abin da zan yi anan shine idan ina so na cire wannan Linux ɗin, so zan danna wannan layi guda, wannan kwantaccen tsayayyen layi guda uku nan zan danna shi. So zan danna log out. Idan ina so in cire guda ɗaya kenan, zan danna log out. Idan kuma bana so, zan dawo nan. Zan danna log out of all sessions. So zan danna shi. Idan na danna shi, so zan danna log out. So kun gani gashi nan ya fita. So yanzu in ma hacking aka ma, so zai sauke shi a can, sai ya buƙaci shi wancan haka ɗin, ko kuma in ma budurwarka ne zai buƙaci ta ƙara sa password ɗinka da kuma login details ɗinka dai za ta ƙara sa. Password ɗinka kawai zai ƙara buƙata ta sa. So idan ta sa zaka iya ko idan ya sa hackers ɗin zaka iya ƙara shigowa ka ƙara dubawa shin akwai mai hawa ko kuma babu. So gashi nan dai har yanzu ni kaɗai ne akai, ba wanda ya hau kenan. So idan wannan bidiyon ya burge ka, ina so ka danna mini subscribe, sannan kuma ka danna mini like a wannan bidiyon. Na gode sai na ƙara haɗuwa da ku a shirinmu na gaba. Sai anjima.